kullum muka haɗu da Naziru sarkin waka sarki haka aka ce an yanzu sa ga ka ga Naziru kun haɗu yanzu me zaka kira shi a shi me zai kira ni da yanzu ai da ni ne yake kiran shi tunda ni ne aka sai yanzu ko dai kira ni yanzu sai din kun haɗu sai dai ce masa yau dai zaba abin da zai kira ni a wannan ni dai na yadda naki na gamsu ba sani ba ko ya gamsu da nawa kai gum zaka yanzu ka ganshi a gum ai da me aka ce ai dai ba a ce mun sarki ba ka gani ari ko ba zan ce sarki ba ai ba na ce ba abin zai zo ya yi da baka akai kuma ba lalle a ce dole duk mutanen Kano sun zabe ka zama gwamna ba lalle ba wani abu zai fito zabe ba amma kuma bai isa ya ce kai ba gwamnan shi bane to a'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim na godiya muna kuma ƙara jinjina ga al'ummar duniya gaba daya waɗanda suka rufin baiti gida da waje akan wannan mukami ko matsayi ko kuma wani nauyi da aka dora mana muna fatan Allah ya ba mu ikon sarki lafiya maganar cewa sarkin waka ne ko sarkin mawaka ne ni abinda na sani abu biyu ne masarautar daura da inda za a baka sarauta za a ce kai sarkin gari kaza amma su kaɗai suke amsa wannan sunan na cewa an baka sarauta ta ƙasar Hausa to wannan dai ba za a kankare shi ba a wannan gaba kuma su kaɗai suka fito da wannan abun ko kuma ni dai ko duk wanda da yake a yanzu dai a wannan gabar wani ɗan da muke ɗan da muke babu wanda bai san tasirin masarautar daura a cikin al'ummar ta Hausa ba wai iya Najeriya ko kuma Afirka ba duniya saboda duk wanda aka yi masarauta ana cewa kai kana wakiltar ko kana jagorantar ƙasa Hausa ban san yadda zan bambance a ce wane yana gari kaza wane yana gari kaza sai kuma aka ce an yi gaba daya akwai kuma na gaba daya wanda shi kuma yana wakiltar gaba daya kasar Hausa ne kai shakundum ne shi kuma shugabanci Allah ne ke ba da shi babu da yawa an yi sarautu yake cewa mun raka ala an ba shi sarauta a gobir ko ba wanda ya sai ce shi zanta ba me aka ce a gabar da aka ba shi mun raka ala an ba shi sarauta a dutse ba wanda ya samu canta ba yanzu ya samu sarauta a gurin sarkin Kano Sanusi ba zan me aka ce akwai dai mutane da yawa wadanda sun samu sarautu irin wannan to ka san abin ni na wani daban ka san duk wata sarautar ma an yi ba za ka ji ba ai kai naka din yanzu kamar jama'a hankali aka yi ka fahimta an yi da yawa kai yanzu ba sarkin mawaka an yi da yawa sarautun nan sarkin wakar kasar Hausa ne an yi da yawa sarautun nan yawa da kila ma kai duk baka fiye da wanda aka ba da kuma wanda suka bayar baka san ma an yi ba amma wannan da aka yi kai ka san wani naka ma ya sani makocin ka ma ya sani ba iya kai ba me yasa ta kan ta zama daban alhamdulillah to wannan abun shine abun gode ubangiji ka gani abu ne wanda aka yi shi wanda gani ga mai martaba ga mutane da yawa ga shi sarkin taki wanda aka da mutane da shi mutane da an zazzauna mai martaba dauke ni a matsayin ni ne zan wakilci Hausa a duniya ni ne mawaki na kasar Hausa ko jagoran waka na kasar Hausa babu in ka zama gwamna a nan garin ba lalle ne ko hema bai yawa wani ma baya son ka wani baya mu'amala da kai wani ma baya son ganin ka amma ba zai hana ka musu sunan ka na sarki amma ka fahimci bambancin da sarkin waka da sarkin mawaka sarkin mawakan kasar Hausa ne aka bani a'a sarkin wakar kasar Hausa ne to ba san ka san aka ce Hausa ce daban-daban wani ka san da yawa mu muna yin magana ma wata ran sai an kira mu an ce me ake nufi haka amma dai sarkin wakar kasar Hausa daidai ne da sarkin mawaƙin ƙasar Hausa ai me aka ce duk dai akan maganar waka ake duk wannan abin yana kan me aka ce ai ban zo na ce ni ne sarkin masu me aka ce masu sai da tumatir ko kuma sai da mai ko a'a ai a bangare na aka bani wannan to abin da ya dau hankali kalaman da kai cewa yanzu fa sai an zo fadar ka an yi mubaya'a kuma an yi rajista me kake kaɗan warware wa duniya su gane me kake nufi da yawa wannan an yi magana akan na ce za a yi rajista ko kaza akwai yadda muke yi ko yadda
muke shiri na in fada ta zauna ai ba za a baka irin wannan sarauta ta haka ba dole abin da ya kamata a zauna abinda aka ce ana da bukami aka ce to yanzu ya mawaka za su zama a ƙarƙashin wannan fadin ce to mu tsarin mu shine mu zo mu zauna saboda inda ake cewa harkar mawaka ana cewa babu haɗin kai saboda to haɗin kai yana samuwa ne da shugabanci to in aka ce an yi wani shugaba wanda ya jagoranci wani bangare to abin da ya kamata shine a buɗe wani wata ƙwarya-ƙwaryar me aka ce wannan ƙwarya-ƙwaryar da ɗake shawara a matsayin na shugaba duk wanda yake da buƙatar a zo a yi wani abu wanda zai kafa abin da za mu bari baya ya zo ya rajista ga wanda za su yi mamu baya aiki ai ba na ce maka ko fa gwamna ka zama ai zaɓar ka aka yi kuma ba lallai a ce dole duk mutanen Kano sun zaɓe ka zama gwamna ba lallai wani abu zai fito zaɓe ba amma kuma bai isa ya ce kai ba gwamnan shi bane ka gani yanzu ina fahimce ka duk wani sarkin waka bai isa ya ce kai ba sarkinsa ba ne a ni duk wani sarki ne aka don da yake amma sarkin waka ne bai isa ya ce ni ba sarki bane a waka a yanzu saboda ba ni na faɗa ba wannan abun ba wai haka kawai tunda ani ba maukaci bane zan je kawai dauki tsammani sa akai na an ce ni sarki ne haka aka zai ba sono akai an da naziru tun da aka ce kuma duk inda muka haɗa naziru sarki ne ke ce masa duk inda muka haɗa shi sarki duk inda naga ala sarki ka gane yanzu kamar shi naziru da ka ambata kamar yana cikin wannan gunduma taka ne ko shi ma tasa daban ai magana ake ta Hausa ka gani magana ake ta Hausa gaba daya ni ba wani mutum zai ci min waye ni aka ce ni a daura niki a don da aka ba sarauta ta daura ilmin sarautar da ake cewa ta kasar Hausa to sarauta ce wadda aka zo take wakiltar kasar Hausa akwai yiwuwar za mu ga Naziru ya zo mu baya a kenan a ba wai iya me aka ce ba wai iya wai Naziru ko wani ba ake magana yana magana gaba ɗayan mu ne ake magana tunda akwai jagoranci ake so a runguma ai in aka shugabanci to akwai buƙatar abu da ƙwarya-ƙwaryar ɗakin shawara wanda za a zauna a ci to wane ba fa lallai bane hewa ne ya ce shi zai yi ko kowa ne ya ce shi ba zai yi ba ka gane ba kuma za ka ce kowa sai ya zama sai aka ce ya zama malami ba ba kuma ka ce kowa ya zama mai kuɗi ba amma dai akwai buƙatar a ce akwai wani abu wanda za a duba a ce yanzu wannan fanni na waka ko na wallafa yana da wani jagoranci wanda shi ne martaba za ka zo da shi da sauran za su yarda da kai abubuwa da yawa za mu zo da su amma dai kaɗan a ciki shine na magana lalle ya kamata a ce mu dunkule a ce muna da murya mai kyau wadda za mu iya tunkarar kowane yare za mu iya tunkarar kowace ƙasa za mu iya tunkarar kowane kuma aka ce kowace nahiya ma a matsayin ne aka ce mawaƙa ne ko mawallafa ne na Hausa wannan shine ni aka ce a gabana saboda abubuwa da yawa an yi kamar wannan sarauta an ce ba a taɓa ba kowa ba ni na farko to ni da zan zama na farko dole mu zauna da mawaka mu nemi shawarwari da me ka zo da me za ka zo da me za ka zo a hada a ga menene zai taimaki waɗanda suke ciki yanzu me zai taimaki masu son su shigo yanzu me aka ce me zai taimaki waɗanda ma ba a haife su ba kuma suna me aka ce an sun zo za su hawo wannan layi mu a rigin dinmu ko kuma a nahiyar nan tamu ba a cikar kwamandan din masu harkar fim masu harkar waka da irin me aka ce sana'antun mu dai to dole sai mun yi kokari mun kira mutanen da suke nesa da mu wanda suke mana saura kuma yara ka gane idan yaro ya ga raƙumi zai ce wancan nake so sai a ce to a kawo shi da an kawo kuma ya ruga da gudu to irin wannan yawanci irin wannan san wasu suke mana to kaga wannan gab din da muke bari tsakanin mu da wancan mu ko muna ganin muna da taka rawa da yawa ma mutane suna ganin taka rawar da muke yi na a cikin wannan al'umma ta mu bai kamata a ce mu muna baya ba ni a tunanina ba ma ni kare ba tunanin mutane da yawa ya kamata a ce muna gaba ne a gurin yin abubuwa da yawa a wannan rijin namu a wannan dan society namu to idan ba dunkulewa muka yi muka ce a amfani da shawarar wannan a amfani da shawarar wannan a amfani da shawarar wannan ba to wannan abin da kake magana na cewa da me za a zo dan to zai samu ba yanzu sarakunan waka da aka yi daban-daban misali yanzu su hakimai ne cikin wannan masarauta taka to baya da za a naɗa sarki ka ce hakimi ne a tun da kai taka sha kundumci ai ana yin sarki ka faɗa akwai sarki a nan akwai sarki a can akwai amma za a ce akwai sarki kuma na sarakuna gaba daya to ina ganin in ka koma gefe kai auna wannan ka jinjina to idan ka ce mun gaba daya sarkin sarakuna na mawaka na harkar waka to
mai aka ce ba zan musa ba muddin mai aka ce ko da kuma wani bai yadda ba a ciki ba zai hana amsa sarki ok kana tunanin akwai wanda ba za su yadda ba a'a ai ina nuna maka ne nan fa kana tunanin akwai so fa uku nake baka misalin nan nake cewa a cikin gidanku zaka fito takara wani bai zabe ka ba kai din da kake zaune anan wani sai ce shi ba yin kaunin kuma ra'ayin shi ne amma bai isa ya ce idan ka ci zabe ka gane kai ba za ka mulke shi ba yana nan dole yana karkashin ka gane magana ce ta ka gane idan ya yadda a haɗa kai da shi kowane ne in ya yadda a zo a haɗa kai a yi wani abu wanda al'umma za su fuskanci waɗannan mutanen da suke wannan sana'a to sun san abin da suke. yaushe za mu ga naɗin hakima kwanan nan za mu yi kamar suwa ya cancanci su zama hakimai ba naɗi ba ne yanzu a gaban mu tukunna yanzu zaman mu ne aka ce mu sa jadawalin mutanen da ya kamata mu tantance mu ga ina wannan zai rike nan wannan zai rike nan wannan zai rike nan a ga me za a zo da shi wanda za a taimaka ma waɗanda suke ƙasa da kuma waɗanda za su zo nan gaba shine muke ta kokari yanzu dai a naka fagen kowa ya sa a ransa kai ne sarkin mawaka na ƙasar Hausa kai ma ka sani wannan wanda ma yake sauraron mu ko yake jin wannan firar tamu ya san wannan kawai sai dai idan me aka cewa idan ko da wani misalin ba me aka ce ba yana ƙara maka ba lallai ne ka ce kowa ka gani kowa sai ya bi ka abin da kake so ba kuma kai ba lallai bane kuma kai abin da kowa yake so amma dai mu za mu iya bakin me kake bukata yanzu daga gare su wanda kake tunanin za su dauya su maka mubaya me kake bukata daga gare su to wanda kuma kake tunanin ba zai maka me aka ce mubaya ba me kake bukata daga gare shi ai watakila da dabaru ake jawo hankalin babu ai shi shugabanci Allah ne yake ba da shi duk wanda ya shugabanci Allah ya rena ana magana ne ta idan kai shugaba ne a nan ka ce ka rena wani na gaba da kai to ba kai mamaki wani shi ma na ƙasa da kai rena ka duk abin gaba yanzu aka ce me aka ce idan aka ce ala ya zama mu muna ƙasa kullum na je fada ala zama nake in ce ya zo gaisuwa kullum muka haɗu da Naziru sarkin waka sarki haka muke yanzu ni to ni ma wakaci ne ce ni ma sarki ne zama aka yi aka ce an tantance yanzu sa ga ka ga Naziru kun haɗu yanzu me zaka kira shi a ban gane me zai kira ni ba me zaka fara kira a shi me zai kira ni da yanzu ai da ni ne yake kira shi tunda ni ne aka sai yanzu ko dai kira ni yan sai din kun sai dai ce masa yau dai zaba abin da zai kira ni a wannan ni dai na yadda naki na gamsu ban sani ba ko ya gamsu da nawa kai gum zaka yanzu ka ganshi a gum ai da ne aka ce ai dai ba a ce mu sarki ba ka gani ari ko ba zan ce sarki ba to kamar abin zai zo ya haifar da wani kace ba wanda kace da cewa lai dai a gurin ka ne kake ganin shaka amma lafiya lau yanzu sa muna barin nan sai kai ka ci da Naziru kawai shiru zaka yi ka ga me zai ce a muna haduwa na ce Naziru sarki zai ce mu to ka gani ka tabbata to ai me aka ce so ina ce mai sarki ai na faɗa ba so dubu shi ma yanzu ramako zai ba wai ramako ba ai abu ne wanda ga maka me aka ce bin bi ne me aka ce bin daga bugun Allah in aka bashi ni ma na bi ka gani in aka bani shi ma ya bi ka gani ai ba wani abun aka ce ku ce bane ba mun ce aka yi mu ci tolo kun ne aka ce akwai ya dewa ko ko ce aka yi wawa za a sa ka gani magana ce ta mukami ne ya zo kaina ko kuma wata daukaka ce ta zo kaina ko kuma wani aka ce ko kuma ni wata falala ce ni ma aka ce Allah ya mu kuma kafin in zama shi ma ya zama yanzu kai da sarkin sarakuna ne a to fagat nagode to muna godiya kwarai da wannan dama da ka ba mu nagode ya malashi Dauda Kawutu Rarara sarkin wakar kasar Hausa ya yi martani zuwa ga Naziru sarkin waka a inda yake cewa a yanzu fa dole ne Naziru sarkin waka ya bi shi saboda shi a yanzu sarkin sarakuna ne wanda ya bayyana cewa lokacin da sarkin waka yake kan sarauta shi ba shi da ita ya bi shi wanda yake nuni cewa a yanzu dole ne fa sarkin waka yi mubaya'a ga sarautar da aka bawa Dauda Kawutu Rarara ta sarkin mawakan kasar Hausa. Wannan ne farkon shigowanka wannan gida mai suna Arewa Listening ka daure ka danna mana subscribe sannan ka danna alaman kararra don samun sakonninmu da zarar mun dora sannan kai mana liking da comment don kara mana karfin gwiwa don kawo muku abubuwan da suka fi nan mai sauraro me za ka ce game da wannan magana ta Dauda Kawutu Rarara sarkin wakar kasar Hausa da yayi wa Naziru sarkin waka kai mana comment don ka bayyana mana ra'ayinka mun gode